Jama'a salamu alaykum. Et bien ça, on a une déclaration où le secrétaire général de la région, il y a 40 ans, a dit que Magana, il passera pour son ébaïda, et bien ça, Zalgen Soukaï, ma présidente du syndicat national de commerçants, Alain Samahil Hatim, on a dit qu'il y a un bon nombre de sun zargede da cewa lokacin da aka taro mutanen jemagi inda aka ba su wannan kaso da aka ce madodi nayi mugunyar jesion kama nayi rabon kura kenan kama ban yi wannan rabo ne dai ba na wa'annan rumuna suka zargan da cewa kama nayi handama a ciki to abinda zan ce musu a wannan wuri ni babu da cikin komite wanda karaban rumuna president de délégation spéciale de Niamey shine da pouvoir shine ya installer kin komite ba sa syndicat de commerçants de Niamey ba wajen rabon wayannan rumuna kenan anan wannan wuri ba ne da rumuna ko guda jemagi ban yadda boba wanda na hana ma wani nibba wani a cikin kasuwar jemage abinda na sani wanda ni a cikin kasuwar jemage yan komite na delege na jemage lokacin da suke fiti ba sai sun zo sun gana suka ce mini akwai wasu komersan waɗanda suke ba su sami wuri ba ni zo ni ga president de delegation special en personne ni ce mai shi haɗa komite da waɗanda delege a zo a gwada musu yan na yan komersa a ɗauki sunayensu bisa ga wurarensu wanda bai sami wuri ba a bashi suka tafi tare da wannan kwamiti na beri suka je suka yi wannan aiki tun kasuwa tana nan peti marshi aka je yan na yan aka dibo wurare aka sami wajen mutum 130 da wani abu waɗanda ba su sami wurare ba aka ba su wurare da aka ba su wurare bayan an ɗauki sunayensu bisa ga wurarensu aka kira ni tun dalila ne intervention aka ce min ga wuraren da yan kasuwan nan suka ce ba su samu ba ni kira wannan komite cikin biro kina zalitahiya umara ni ce musu ga wurare waɗanda an ka samu ma waɗannan mutane waɗanda ba su sami wuraren nan ba kowa da sunan shi ina ganin komite da muka haɗu kin nan akwai ba a rasa mutum biyar cikin wurin ka cikin sadikin da waɗanda na ce ma ga kayyakin mutanen ga ko wani aka bashi rumfa ta yi a rubuta sunan shi ya yi mini sinye inda zaka da umara a bani kayyakin nan in tabbatar da cewa ko wani mutum ya sami rumfa shi kuma hakan ga aka yi da aka zaka daga da na zaka da umara aka bani wannan kayyi ko wani mutum da sunan shi da ne lambar telefonin shi an dabka mishi wannan rumfa ta shi kuma ya yi sinye kuma mutane suna iya tiya su bincika kaso jemage sannan wurare na waɗanda suke sun dace da masu ƙananan sana'a ba wurare na ba masu ɗauka hankali waɗanda ko mutane za su ganin ko za a yi handama ciki kamar wuraren da aka samu masu ƙananan komersan waɗanda aka ba su kowa an ba shi wanda kaso ya je garamar shi ya yi kaso duniya tambaya an yi magana ina kamar confiscation wai ina amsa ce ma talakawa wuraren su cikin diferan marshe ni cikin garin marshe cikin niyane gaba daya babu inda nake da wuri in Allah bayan katako shi ko tun ba zan president kin kome san bari ke da wuri katako me cikin kaso wannan garin marshe Niger duka gaba niyane duka gaba daya babu inda nake da ruwa kuma ba shi ruwa ba ne ba wani nace ga talaba sannan ban taba cewa shi jeran na marshe shi ba ni ruwa ko ko in zo in yi ma wani intervention in ce na aikawa da ka samu mai wuri wanda ya san na taɓa yin haka na cikin jeran kin marshe ka shuke sai yi magana cewa in ne in wata matsala ta samu yan kasuwa wani ban ta yi in kai musu ziyara ai ina ganin matsala ta samu garan marshe ba tare da an faɗa min ba ana yin ruwa-ruwa ba a san in ta yi garan marshe in ga abin da ake yi sai su sami labari littafin da ɗauki tawagata muka je garan marshe muka kai ziyara
la jamaa kada ta da sallar jamaa muka je grand marché bayan an gora mu ne boutique dai bayan daya da sabo sata wanda an kai ta boutique 14 da tsoho sata duk sai da kai musu ziyara bayan na kai musu ziyara na yan kasuwa suka kami kuka suka ce mini a canza musu didige nace musu ai da deja manda su ta mutu mu ce wannan wala an yi magana cewa ina hada kai wata kila da gestionnaire na garan marché da chef de sécurité ba kila da aka kai da garan marché tan ma guda ni ba ta hada ni da gestionnaire na garan marché ko wanda ko wanda ya wuce balle a ce wai gestionnaire na garan marché kamar suna kawo kudi don saboda complicité ko a kara ma yanku suwa kudi ko ayi wani ne ni na wuce wannan guri ba aiki akwai don can da aka cewa collectif na sandika da délégué sun amshe confiance ga président régional de Niamey Sumba Ibrahim Garba président ki délégué national na association ina san in jawo hankalinsu in ba su san gari ba ya kamata su saurari data shi wanda ka kiran kai ne président de association des délégués d'abord a hali yanzu dai ba ɗan kasuwa na tunda butiki ne na cikin garin marshe ya sai da shi ga wani délégué wanda mun ka sa cikin sabon délégué a hali yanzu ko nawa sai da shi kakana na an kai duka muna labari amma ina tsaya na farko ke na biyu shi président na délégué da ka cewa an amshi kuwar da gare da an bashi syndicat régional de commerçant de Niamey syndicat 21 na kanana ta ba mutane da aka san su tarso haka ga sunan ta syndicat 21 misali akwai kadan daga cikin akwai syndicat ta masu sayar da kayan gida masu sayar da TC masu sayar da takalmi masu sayar da tumatir masu sayar da hatsi masu sayar da su 21 syndicat ba mutane ba syndicat su 21 na sun karanta syndicat regional kuma syndicat regional de Niamey mutu syndicat ga 21 da tallata su syndicoki na cikin jahohi su ma kamar haka aka rana su sannan na su yi formatin committee wanda zai haɗa syndicat national ko wace jiha tana ba da delegue 8 Niamey tana ba da delegue 16 suna delegue 72 suna ka aka haɗa a syndicat national de commerce du Niger ta jiha gaba ɗaya lena abin da nake so in kwatu ta mutane ina ganin su wa'annan mutane su da kansu ma ba su alƙibla inda sun sa alƙibla da wannan furuku bai fito a cikin bakin su sannan akwai wasu waɗanda su har tare da su waɗanda sun ka zo suka zamana suna ce maka su kamar su syndicat national des importateurs exportateurs du grosses du Niger to wannan ina faɗa ma mutane kowa ya saurara ƙarya ta syndicat sectoriel ce kamar waɗanda syndicat 20 waɗanda suka naɗa birokin region Niamey babu inda suke da biro a cikin jamhuriyar ga ko ina kenan syndicat sectoriel ce wanda irin wanda su 21 wanda sun karanta syndicat regional su ma syndicat sectoriel ce kurum abinda sun ka iya wata kila sun iya tarwatsu sun iya kwada ido shi yasa suka ɗauka kansu kamar su national ne kamar suka jingina kansu ga syndicat national amma duka abubuwan da suka yi illegal ne suke yi ba bisa gaskiya na kai shi kenan gwamnati ta sani kuma chambre de commerce ya kamata ina interpellation ta secretary general ya aje kowa a wurin shi saboda le sai a le cikin harkar kasuwanci ta yawa mutum ka tashi shi kirkire kai da shi ce shi na kaza kuma ta tafi ta zamana ana ta kawo rudani da sahi a kawo rudani da marice cikin harkar kasuwanci wannan bai samu ci gaba sannan banda wannan mutane waɗanda suke ba ma yan kasuwa na ba wasu daga cikin su suna da su zakuwa su ce tilis ala tilis sai su yi jagoranci yan kasuwa kiri da musu a lokacin da aka naɗa sandika kowa yana zuwa da fitan cikin shi kowa yana zuwa da duka a shirkin shi na kasuwanci registre de commerce da sauran duka complete amma yanzu waɗannan abubuwa a bar su shi yasa kowa sami dama ya shiga shina abin faɗa abin da gara kenan a taƙaice ina son in jawo hankalin duka waɗanda aƙotar na wannan declaration
abu buan de suka buat iba yang dia tu berkreasi. Kuma am person de suka accuse kita en Allah ya da zan parti plans da ban juridiction. Ahid dah menaik. Kena engkau si wan yang kaza sekitar tanah di Amsa. Kamal kamera anda tambah terak. Abang ni kisah engkau muskin. Ina sa inja hankalen presiden na sekretar general na transiter. Si day da akarada si ina si transiter sukar ash. Amma shiga sharba shanu ya yawa na shi cikin harkar commerce. Si transiter na intermédiaire entre un kasuwa da douane. Kenan ya kamata sai a matsayi ne har ya taho yanzu inda kai ga shi zauna cikin delegé ana declaration ana ma les responsables du syndicat et des commerçants attendent à l'échelle. Le président, moi, je suis le président de l'association, n'a délégué. Pas besoin de l'association, n'a délégué. Délégué sur la syndicat régional de Niamey. Saboda, syndicat qui est de son Canada, syndicat régional, sur la filière de Banda Ban, Moussali a été, comme il y a des Zana, El Nama, El Kara, El Kara, El Kara, El Kara, Gina, El Bassa, El Kayamia, El Kayam, Walini, tout à l'heure, il y a des Zana. Quand il y a des Tisa, des délégués qui sont en cours de marché, il y a des Tanani. Qui est nommé des Hanawa, nous, le sonan syndicat régional Moussa délégué de Niamey, bien qu'on attend le syndicat national et voilà le son Canada, voilà le syndicat régional de Niamey. Ça c'est un. Le deuxième chose, il soit un non syndicat voilà le son Canada, syndicat régional de Niamey, syndicat national. Et mon cas délégué du mot, comme on est là, comme on est gay, il y a des Chinois déjà pour être sur la tiles. C'est là qu'il y a des Chinois, voilà. Président qui a association de délégués dans Niamey, comment est-ce que ça va quitter? Bah, ça c'est parce qu'un cas ça peut être comment on gagne Niamey, nous vous montrons. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.